Akwai wani gida a cikin wata loton duhu wanda ke kan tudu mai nisa. An san shi da suna Gidan Duhu. Zaidu ƙaramin yaro ne mai shekara 14. Yana jin labarin wannan gida daga bakin kakarsa. Wata rana, kakarsa ta kalle shi cikin idanu masu kaifi ta ce, "Zaidu, ka guje gidan duhu. Kada ka kusance shi, saboda cikin shi akwai sirrin da ba a san shi ba, kuma mai cutarwa ne." Amma Zaidu, saboda son sanin gaskiya bai damu da wannan gargaɗi ba. Wata safiya, Zaidu ya tashi daga bacci yana jin wani yanayi mai ban tsoro. Kakarsa ta dishe, ya tafi wajen gado amma ba ta nan. A kan teburin kakarsa ya ga wata sirriki mai kyau. Amma wannan sirrikin sai ta kawo masa wani yanayi na rashin kwanciyar hankali. Zaidu cikin hargitsi da tsoro yana jin wata murya a cikin zuciyarsa. Dole ne in bi sawunta. Ya tafi cikin duhu da ke gaban gidan, inda ya ga kofar gida tana buɗe. Zaidu ya shiga cikin gidan mai duhun gaske, wanda ta fi kamar mafarki. A ciki akwai wani ɗaki da ke ɗauke da hotunan labarun da aka saba. A cikin wannan ɗakin, Zaidu ya ga wani labarin dodo mai kankara, labarin kunkuru da ganga. Amma wannan labarin yana ɗauke da wani abu mai ban mamaki. A cikin wannan labarin, kunkuru ta ci nasara ta hanyar yaudara, ta yin amfani da kulle sauran, sannan ta yi amfani da hayaniya domin ta samu lada. Zaidu ya yi farin ciki, amma wani abu a cikin Zaidu ya san cewa wannan ba yadda labarin ya kamata ya ƙare ba kenan. Da Zaidu ya sake yana kallon wannan labari mai ban tsoro, sai wani busasshiyar murya ta taso daga cikin duhu. Murya mai ƙyama ta ce, "Wannan ba yadda aka sassaɓa ba ne. Wannan ba shi ne labarin gaskiya ba. Kunkurun bai kamata ta ci nasara ba." Zaidu ya juya a hankali, yana jin cewa akwai wani abu mai muhimmanci da za ta iya canzuwa a cikin waɗannan gidan. Ya yi zurfi cikin tunani, yana jin cewa akwai hanyar da ya kamata ya bi. A cikin duhun gidan, Zaidu yana ganin wani haske mai kyau yana fita daga wani wuri mai nisa. Wannan hasken yana jagorantar da shi, yana kawo masa babban zaɓi. Zaidu ya ɗauki mataki, yana bin wannan hanya mai haske, yana shiga cikin zurfin gidan duhu. Mai sauraro, ya kamata ka tuna, yaudara na kawo samu da sauri, amma a ƙarshe fa, abin da zai zo shine kunya mai ɗorewa. Wannan shine darasin farko na Gidan Duhu.